To fa, a yanzu haka dai Rarara ya fara fitar da zafafan waƙoƙi na wato mai da martani akan irin yadda 'yan Nijar suke buga masa sabuwar waƙa ta cin mutunci. Kamar yadda a yanzu haka masu sauraro za ku ji cewa tabbas Rarara ya fi ƙara jangwalo wa kansa sakamakon irin yadda ya fitar da kalamai marasa daɗi a cikin wato wannan waƙa tasa ta uku da ya yi. Yanzu haka ne muke dauke da wannan sabuwar waka da kuma cikakkun labarai akan dukkanin irin abubuwan da ke faruwa tsakanin 'yan Nijar ɗin da kuma wato mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Masu sauraro a yanzu haka dai sai ku gyara zama tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin mu dauke da irin sabuwar waƙar da muke tafa da ita da kuma wato irin cikakkun rahotannin namu waɗanda muke tafa da su a wannan shafi namu mai albarka. Masu sauraro a yanzu haka muna mai fatan za ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don wato jin mu irin dauke da sabuwar waƙar da muke tafa da ita da kuma wato irin cikakkun rahotannin namu. Amma kafin nan ku daure da ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don hakan shine zai ba ku damar samun zafafan labaranmu tare da kuma bidiyoyinmu kai tsaye waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. To a yanzu haka dai bayan irin waƙoƙin cin mutunci da Rarara yake yi wa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani, kusan waƙa ya goya wa Janar Abdurrahman Chani baya, sannan kuma ya fara fitar da maganganu iri-iri akan wato Dauda Kahutu Rarara ɗin, tare da kuma bayyana cewa tabbas Rarara bai san me yake yi ba, don hakan da yake zai ja masa gagarumar matsala ne tsakanin mu'amalarsa da kuma wato mu'amalar da ke faruwa a ƙasar Nijar. Wanda yanzu haka a Rarara har yanzu ya kasa gane wannan abu don za ku da cewa Fulanin Nijar da kuma wato Hausawa suna ta bayyana cewa Rarara ba za su taɓa rabuwa da shi ba, wanda a yanzu haka waɗanda ba su da waya ma sun fara samun wayoyi don wato cin mutuncin Rarara su kuma yada a social media. To a yanzu haka dai masu sauraro me za ku iya cewa dangane da wannan al'amari da ke faruwa a ƙasar ta Nijar, musamman ma irin yadda al'amarin ya kai har da su kosan waka a wato fitar da zafafan waƙoƙi a kan Rarara ɗin na cin mutunci tun bayan taɓa shugaban ƙasar Nijar da Rarara ɗin ya yi. Masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da kawo muku wasu zafafan labaran waɗanda muke tafi da su a wannan shafi namu mai albarka. Mun gode da ƙara kasancewa da mu da ku a wannan tasha.